What's up? Soja boy. Auta Waziri kukenzi mana. Brains production. Zuchiata kinga masata. Tsongiaka mami ni hunter. Yaushe zanganki na huta. Kinji buduru wata maikyao. Zuchipina abuja muhuta. The story chapter chapter. Nizan tuka ki amota. Inchireke wata maikyao. Mbakeba Nide soya ya na dena. Mbakeba Aure mana fasa nide zanzona. Mbakeba Nide soya ya na dena. Mbakeba Aure mana fasa nide zanzona. Mbakeba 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 Sanki kamare kankara akulva. Zan kai ba da ke ba kar masoyi bai da nisa ba za na fata dan lokaci ba kai a jikina nake jin yadda soyayye mini barna da rana tsaka kashi sula na so ban gane kaina wacece in ba ke ba in ba ke ba kamar ni kamar ba ni ba ya za ai a cikin iso ban zo ba menene zaki bazan dauka ba nan na gano soyayya dadin soyayya san kita soyayya ba ta san jaya ni ma can na gano soyayya dadin soyayya kin san kita soyayya ba ta san jaya can na gano soyayya dadin soyayya kin san kita soyayya ba ta san jaya Mbakeba Nide soyayya na daina. Mbakeba Aure mana fasa nide zanzauna. Mbakeba Nide soyayya ma na daina. Mbakeba Kuma sannan auren ma nide zanzauna. Mbakeba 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 Saiwa Mbakeba Sanki na saka shi a raina game dukannin jikina baby zo ki bani kuna zauna kace a raina ni dake mun dace da zaki bani soyayya kar ki bar ni zan zauce ki ce kusan da can kurya ni dake mun dace da zaki bani soyayya kar ki bar ni zan zauce ki ce kusan da can kurya bake ba ni dai soyayya na daina bake ba Ni dai zan zauna bake ba ni dai soyayya na daina bake ba auren ma na fasa dan ke zan zauna